dasha mai sana'a kuma burgun gidan ki dai ya kankama bar gida ki sha kurmin ki ya ba zai da to aure ba. T-boy kanin mace dan zamani da ya kake tunanin zan yarda ya mu ba zan yi min kishiya ba. Sanya ki zinanin saba miki dalilan da ya sa nan faɗi idan ya ce sai ya yo miki ki shi ya gidan nan naki duk da dan uwana ne shi a garan shakiki ne shi ba za na bar shi ba uwar adasha ban dubu guda in sai kati. Ka karasa kaɗan labarin ka in ka gama na ɗauki na baka. Dubu gudan ka je ka siyo katin waya kake ganin yayanka. Yanzu na bar shirin bar mai shayi yana nan yana da zabo taɗi yana faɗin makullan adagarki don dole kin ka ba shi mabuɗi. Matar yayan momi ko kunnen ki na baki zazzafan labari. Fado ina sauraron ka amma fa karkayo mini ɗan ƙari. Rannan da safe ne na ga yayan mu kuɗi hannunsa dam tari tari. Allah zo nan asirin ka yau ya tunu ashe gadar zare ka shirya min gidan yare can in ɗauru ina ka ganni na lodi kuɗaɗe na jibgi kuɗaɗen uwar adasha o'o ni ya mu kane na kai mini ƙarya uwar adasha mai sana'a goma barwin gidan gida ya kankama uwar gida ki sha kuro min ki ba za na ƙara yin uwar adasha to na rufe mu cikin gidan gama ba dakin wata tabbata idan ba ke ba uwar adasha in ba ke ba.